rabbana saha da su. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Assalamu alaikum mutan gidan nan gani, kun ga zan fara zuwa Usman me zamani. Maka san barka ka sami ya to gani, Allah ya raya na farisa yau shagali. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Sannan nazarce fari da ummin nana, dole in taya murna uwar gidan usina. Allah ya ba ku diyar ku farisa nana, farisa tarihin kishi ne san annabina. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Rabbu mun gode da ka babu wannan kyauta, farisa ya ga fari da kanki zan magana ta. Inda kin zo a cikin watan da babu mugunta, Ramadan yayi bakwai muna safar sai gata. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. 18 ga watan masu wanti ko kika sauka, Allah yayi me kiɗa ganga zo doka. Kun warware musu du abin da zuci ta ɗauka, makiya kai can ku to yanzu sai ku yauka. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Fatan mu Allah ya raya farisa ya ta gari, ka sa ta haddace alƙur'ani ba haɗari, ka ba ta du ilimin da za ta sa alfahari, tarbiyya da biyayya kin yi gadon haƙuri. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Yau ana shagali ga taro ya kai taro, ga maza ga mata 'yan nan ta haɗa taro. Mun yi murna da zuwan kishi ya samu ka taro, na farisa wani birthday kin haɗa taro. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Babban suna ne farisa duku tunawa, ta so annabi sunnarsa ta yi rikewa, ta so shi fiye da kowa ta nunawa, yayin ta suka ce ƙarya take yaɗawa. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Indai da gaske take ba ta yi abin da ya ce ba, ta ce menene hijabi ne ba ta saba, ta samu tsummo kai a gurin ba ta zauna ba, sai da ta haɗa hijabi ko ba ku duba ba. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Na san kun gane abin da na so na faɗa, in baka gane ba kira ni za na faɗa ma, har wuta suka sata ciki in ƙara tuna ma, sai ya dako ta shiga cikin ta zauna ma. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Fatan mu ma farisa ta yi kamar haka ma, a fagen san makura mi ba mu abban farma. Manzan Allah kai na so a ƙara rika mu, manzan Allah ƙaunar ka a ciccu samu, manzan Allah shaukin so a ƙara saka mu, dan faɗi madan 'ya'yanta ƙara taya mu. Walkun tuduwar farisa Usman Allah raya yau ne shagali. Welcome to the world, farisa Usman